muna so mu samu ya zamanto kuɗinmu guda da Najeriya, saboda babbar ƙasa ce ta iyakanmu wanda rishin amfani da kuɗi iri ɗaya yana mu babba illa a tattalin arzikinmu. Za mu gwagwarmaya don mu yanke alaƙa ‘yar kalilan da ta yi saura tsakanin mu da Faransa. Za mu samu kuɗi namu na iyomowa na mu kaɗai, wanda mun yanke komi da komi da Faransa. Yanzu ma an ƙare, yanzu ƙasashe da yawa kamar su Najeriya ma kuɗin su bai da alaƙa da wata ƙasa. Amma mu sefa, akwai sunan namu sefa, yana tunatar da mutane da tarihin shi. Za ni gwagwarmaya domin a sake wannan suna. Amma sake suna ba shi kaɗai ba ne. Har yanzu sefa France ne take ba ta garanti. To ba mu son wannan lamani. Shi ma insha Allahu za mu ƙare da shi. Kenan a cikin shekaru da suke gabanmu, fitar da shekara 2 ko shekara 1 insha Allah.